kaga kamar bamu dace ba kin min hakan baki kyauta ba kin ce amana ta banya be ba bayana fadani na fadani kin ga ko sun so su raba ni da ke ba za su yi ba majnuni na zama kan kaunar ki ba zan joya ba me kike nema in baki komai ba za ki rasa ba kin koya min soyayya baya ban saba ba Tausaya wari dan Allah Tausaya mini na dina kwalla Kyalle zuciyar ki kamar ta kwalla Da ma ki so ni kawai domin Allah Ha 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 Tausaya mini Agaza Sada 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 komai zaka in amma ta ce ka bari ka bari na rantse da Assamadu idan wani abu ya faru da Ammi na rantse da Allah sai na fide fatarka kai Allah saurara yaro man kaza to ai baka san inda nake ba ballantana ka ce zaka yi min wannan surutun banzan kai saurara listen to me very carefully zan gaya ma abinda zai amfane ka kuma ina so ka saurara sosai zan gaya ma abubuwa guda uku wanda in har ka ji su to za su matakar girgiza ka kana ji na na farko zan tura ka wajen Yakubu Aljan wanda ka fi sani da El Yakub wanda kuke takun saka da shi ka ce ya baka labarin 18 January 2012 yanda ya kashe mahaifinka sai na uku shi kuma wannan if you are lucky you are still alive idan ka zo ka same ni sai ka ji karshen labaran Umar sanda na Ammi ya rage ranar to na ban na gaya muku da ke da dan laki hello sanda me oh my god gaba ɗaya kusuri ne kuma yanzu muka fara wasan I love this one na zan duniyan da kai Alhaji rayuwar nan fa ba ta da tabbas ka duba ka ga gidan nan da a cike yake da yara masu jiran umarninka amma yau ina suke ajali ya barka kuma kafin ya barka sai da ya sanadiyar da ƴan sanda suka kama ka aka tsare ka yau ina folio shi ma ya barka kuma kafin ya barka sai da ya yi barazana ga rayuwar iyalinka don haka Alhaji ka sani duk mutumin da kai sanadiyar shigarsa ta'addanci ko ka sa shi a ciki to fa wata rana sai ya gudu wannan ta'addancin a kanka gaskiya har yanzu a cikin tsoro nake ajiya babba hakika duk mutumin da ya samu mace irin ki to ya gama da rayuwarsa ke ce rayuwata kin dade kina kokarin yadda za a yi in zama mutumin kirki duk abin da zan dauko wanda zai cutar da ni ke ce kike iya dakatar da ni kuma ki nuna min kuskure na akan yin wannan abu
zuciyata tana kallo tana ta sani na san akan gaskiya kike ga mun na sani na san gaskiya kike ga mun Allah ma ya sani amma ina biya ta zuciyata ne ina daka ta ita dan biya mata bukatar abin da take so na rase da zan yi Allah ya sani ya sani ina nadamar abin da na aikata a rayuwa ina godewa Allah subhanahu wataala da ya bani ki wallahi zan gyara Allah Allah zan gyara Allah Allah zan gyara Allah zan gyara Allah Allah zan gyara miki Allah Allah zan gyara miki shikenan Alhaji naji dadi Alhaji da wannan canzawar taka kuma ka sani fa baka makara ba daga yanzu zaka fara iya shimfida ayyukanka na alkhairi har illa masha Allah Allah na gode maka Wai wai ki san me yake faruwa ina baristan nan baristan nan na tura yara su je su mugun abu a kansa barin dakatar da su gaggawa dakatar da su wai ta ki shiga ne Ajababba! Sanda. Yakuba Aljan. Na san ka san wane ne Dr. Muhammad Sakuwa. Aina ka san wannan sunan sannan me alaƙar ka da doctor Dr. Muhammad Sakuwa mahaifina ne ni ne Umar Sanda Muhammad Sakuwa ranar 18 ga watan January 2012 kai ka kashe shi da kai da tawagarku ranar da dan sida da kasar waje ni ne wannan dan na zo ne ka ga ya mun aina zan samu su wayennan mutanen saboda mahaifiyata tana gurin su kuma tabbas sai na dawo da ita ko ta halin kaka an Allah yadda barka ji sanda wayennan mutanen da kake ganin su ban ce maka wai a'a babu ni a kashe mahaifinka ba a'a amma a wannan lokacin ni ma amana ta suka ci kuma suka dinga bibiyar rayuwata amma ina so in za ka kashe ni ko kaka kashe ni ka bari hukunci yayi hukunci akai ma kai karata in kai karata zai fiye maka akan ka shiga cikin wata musibar da za ta kara zuwa ta addabe ka ba na so sanda kai Yakuba Aljan ba wani dadin bakin da za ka kare min na zo ne ka gaya min inda zan samu waɗannan mutanen na biyu kuma sai na kashe ka yau din nan yanzu nan a gidanka kamar yacce ka kashe mahaifina dan girman Allah sanda kai hakuri kar ka kashe mun miji dan Allah ajiya babba ina kallon ki uwa mahaifiyata so biyu kine mun irin wannan roƙon wannan mijin naki shine ya kashe mun mahaifina na rantsi da Allah ko yake ji to bari ga mun ka tsaka ji a'a sanda tsaya ko yake masa dan ga masa wayennan mutanen da kace gani da su wayennan mutanen ni ma sai da suka ci amana ta shirye nake na karbi duk wani hukunci kumar ɗan sanda tana buƙatar su sama cikin sanda babu wanda ya ce ta bashi ko ya tafi da shi sai na kashe shi tunda shi ya kashe mahaifina kar kai haka sanda daukar doka a hannu ba aikin mutanen kirki bane ba ka bari mu kai shugaban hukuma ya girbi abin da ya shuka kada ka aikata wa kanka kuskuren da ka taba aikata makamancin sa baya nagode Allah na kowa ba za ku tafi da shi ba sai ya ga mai inda zan samu Alhaji Bello Nur dakata sanda ba hukunci ne ka tafi da ni dakata ya isa ta kama ni na kowa an kai dade zo kama shi na arrest him ta ta a ina zan same shi zan baka shawara idan zaka iya dauka ka fita da harkar mutanen nan ba za ka iya da su ba
ba za ka iya da su mahaifiyata kana hannunsu to zan baka satar amsa idan kana so zan gaya maka in dai Nur ne ba za ka same shi ba amma ka nemi ustaz yaran sa ne zai kai ka linkin har gurin da yake inna lillahi wa inna ilaihi raji'un karbo ba hannunsu lalak wani kai au buka hannunsa nace ka za ka ce wula karbo ka hannunsa inna lillahi wa inna ilaihi wannan wace irin masiba ce la ilaha illallah wa madu rasulullah sanda ka sanne ne na san ka mana sanda kabgarin nan wane ne bai san sanda ba wannan Umar wannan dan ustaz kenan. Yarjeje na ne amintaccen yaro na ne. Duk inda zan je da shi nake tafiya. Kuma in nema na ma kake ba ganda ba, kaga dan ustaz zai kawo ka har inda nake. Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar An-Nur Herbal Medicine Center. Cibiyar da ta shahara wajen bijirmuku da ingantattun magunguna domin magance matsaloli da suka addabi al'umma na yau da kullum. Wannan cibiya tamu ta shahara wajen magance matsaloli irin na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na ciwon hanta, ko matsala na rashin aihuwa ko ana samun ciki yana lalacewa. Wannan cibiya tamu mai albarka tana ba da magungunan dukkanin waɗannan matsaloli insha Allah. Wannan cibiya ta yi fice wajen bijiro da maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ya shahara wajen magance dukkanin wata cuta da istimna'i ya haifar wa mutum, ma'ana wasa da gaban ka dan ka biya bukata. Matsalar da ke haifar da kankantar gaba ko rashin sha'awa ko kuma saurin inzali ko rashin karfi ko kuma rashin aihuwa baki daya ko ya tsinke maka mani ko karancin ruwan mani wannan magani na masturbation cleanser mallakin cibiyar An-Nur Islamic Medicine ne an shirya shi ne an samar da shi tsab domin magance dukkanin wata matsala ta al'aura masu fama da matsala na ciwon sanyi na mara ko maza ko mata kowanne irin ciwon sanyi komai dadewa shi wannan cibiya tana da magani a cikin garin Dosa mun bude muku sabon ofishi anan kusa da gidan Salma dan rani idan kai gaba anan ofishin mu na Dosa yake insha Allah za a same mu a kowanne lokaci ciwon koda ciwon sikila ciwon hawan jini da ciwon suka magungunan da ya shafi dukkan lalurorin mata kowanne iri muna da tsari na ma'aurata ko kuma waɗanda suke fama da larura ta rashin haihuwa ana samun sauki cikin ikon Allah cibiyar An-Nur Islamic Center suna bada magungunan su da izinin Ubangiji cikin kankanin lokaci An-Nur Islamic Medicine bata fito ba sai da ta shirya tsaf domin fafatawa da cututtukan da suke damun ku Malami sabu ne ikon Allah mu ta zama da ayar Allah mu ta zama da ruwan Allah Malami sabu Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabiu, mai maganin shedanu wanda ke maradi da yarda Allah. Kuma maganin shedanan nan shi ɗaya ne aiki na. Bana hadawa. Bana zane-zane shi ɗaya ne Allah hore mun. Kuma da yarda Allah idan Allah ya jarrace mutum da wannan ciwon, insha Allah idan ya ganna magana ta kare. Kamar zai jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta bakin iska. Wanda mace Allah ya jarrace ta da ciwo na bakin iska wanda ke auren mace kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai kaho gagarau namijin iska shine saboda shi wannan bakin iska shine yana tare da mace amma ba zai sa ta faduwa ba ko wani ihu ko wani kuka dan a gane sai dai wani ciwon kai bakere mugun mulki
mulkin shanu, mulkin ruwa, mulkin namiji ya zo mata shine mugun iska da cikin shedanu ya hambunta shine ke sa namiji asara dukiya idan yana da mace mai bakin iska ita asara duk abin da zai sai asara to shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi wanda ya baka magani da kai amfani da maganin shi daga nan ba kai kasalar ciwon jiki ba ko baka ga ka kwanta kai mulkin an kwashi kai daga cikin wani gida an bar gida ko ai mulkin an yi mutuwa ko ai wani hadari cikin kwana uku shi sirrin aikin shine nake ba mutane ko ni ne na bada magani cikin kwana uku ba ga wannan bayanin ba bai hita ba yana nan yadda yake kuma duk mai maganin da ya baka magani na bakin iska ya wuce kwana uku baka samu lafiya ba to bai yi ka canza ko wani ne hadarin ciki kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba yake yin kai tsaye ya bada sunan shi da abin sadaka take zanga ya mishi in Allah so yarda in kawa aka rike ma an hannu duk abin da ke damun ka cikin jikinka insha Allah wanda na iska ne zanga ma da yarda Allah kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce ka dauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah duk larurarka inda ta shaye ta baka iska ko ta sahihi za a ma maganin ta insha Allah kuma duk abin da kake ganin ka wa'an shi likita an yi matsalar ba ga komai ba dai haka abin da ke damun ka to insha Allah idan ka bada sunan ka da abin sanar ka zanga ma abin da ke damun ka in iska ne zanga ma da yarda Allah kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malama har na ji wani abu ya gwada shi da kashi zai ba kashi bayani insha Allah Salamu alaikum. Allah dan ara mana leta mana. Oh!
Ina zan samu Alhaji Bello Nur. Wallahi ban sani ba. Wallahi ban sani ba. Black ne sani. Black ne sani. Sanda. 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 Hey. Zan samu shi Black din. Yana da gida a Talawa. Yana can Talawa. Kai kokari ka kula min da kanka. Na rasa abubuwa da yawa a rayuwata. Na rasa mahaifinka. Bana so in rasa ka babana. Idan na rasa ka ba zan iya rayuwa ba. Kinga, duk na ga kin kasa samu nutsuwa ki kwanta da hankalinki kawai in zaki watance ki watance amma ki daina halin kura. Ya kike haka ne? Gaskiya ni yanzu ba ni da nutsuwar da zan ci abinci. Kin ga sandan nan an ce dan daba ne. Karya mun wani abu ko ya sa mun wani abu gabaɗaya hankali na baya jikina wallahi. Sanda ba dan daba bane yanda mutane suke tunani. Asalin sanda ma mutumin kirki ne mai taimakon jama'a wanda suke masa mummunan fahimta sune suke masa kallon dan daba. Kin ga ki kwantar da hankalinki yanzu ma sandan zan kira kina nan wajen zaki ga yado. Nan zai zo? Kwarai kuwa. Kira nashi yanzu zaki? Hello Sanda. To ka zo mu tafi mana. Zo mu tafi. Ya, sai na yi fitsariya nan, fitsariya waje mugun daɗi. Ni ban san komai ba ka sake ni in tafi. Ce.
ba abin da ya dana dake idan kika sake mun kuka kai mene wannan kamurici kika gare yin magana a san me yasa bazan gona ka ba saboda Allah ne kadai yake azaba da wuta gaskiya ai na dan samu Alhaji Bellando saboda kai ne mutum mafi kusanci da shi na ƙarshe Hey, Jagam. Jagam, ma. Hey, I'm just a buddy. Come here, I'll do some yoga. What's the matter? Me, I'm going to ask you. I'm not in cars. I'm not anybody. No, I'm not in a car. I work. Go away in a week. Come here, Zarens. They're done with the casino. Wayo na Me gida ne Hello Black To saurara ka ce yanzu nan na samu labarin sanda ya hada da Ustaz kuma na san kai ne jadawalin sa na gaba da hali ga bakkari Ta ya zai bakkari bayan ya hada da sanda Malam Umar Sanda dan ammi ka san jarumtaka tana burge ni kuwa amma fa ka sani fadan da yake gaban ka wayo ragarin gobe irin wannan lokacin lalle sai na riske ka babu zaton ka babu tsammani ina mai fara jaddada maka idan wani abu ya faru da mahaifiyata sai na karar da zuri'ar ka idan babarka mahaifiyarka ba ta daina yiwa ba za ta sake haifa wani na rantse sai na bazar da kai Umar Sanda kenan jarumtaka tana burge ni to amma baka sani idan aka danganta fadan dake gabanka kamar fada da aljani ne shi ko fada da aljani jama'a sun ce ba riba wutar lantarki ya karama ce amma idan aka hada ta ba daidai ba tana iya babba kana iya ka dauke ni kamar haka Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Adam Abdullahi Adam wanda aka fi sani da Dadi Hikima Abale Kosanda. Kuma ɗaya daga cikin ma'aikacin kiwon lafiya na jihar Kano. Sunana Asma'u Sani. Sunana Fresdo Awwal Isa Wais. Sunana Balana Kalala. Sunana Aitullah Suleiman Jibrin wanda kuka fi sani da dan mama. Madaraba yaron malami. Sunana Ibrahim Hushan da kuka fi sani da Jagwa. Ina mutanen Ja'en. Ina ƴan makera. Ina ƴan salanta ina ƴan sabuwar Madina Dimin Kebi Tudun Wada Brigade ƴan tsire ƴan Balangu Gama Audu Utai Kwana Jaba PRP Kwana Hudu Yarenya Rijiyar Zaki Burai Warure Kefanfo ta kabuga duka wuya Kura garin Malam Madobi Munjibir Ungoggo Nasarawa Tarauni Tudun Wada Doguwa Karaye Kiru Albasu Takai Sumaila Garko duk wannan mutane da suke wannan yankuna da su fito mu taru mu dunguma mu ji mu dangwala wa malam Sha'aban Karada ko kuma in ce muku dan karamin sauro yan garejin kamala ma ba kyale ku ba yannan gidan da kalima ku gangaro mu fito kwanmu da farkotan mu ku ci ga a gindin akwatunan ku daidai nan gurin anan zaka sa ya tsanka wari kar ku sake a yabo ku gado
sai dan karamin sauro a Kano. Matashi ne na matasa, ya kuma san irin matsalolin da suke damun matasa. Yana kuma so ya fitar daga ku daga cikin dukkan irin matsalan da kuke ciki domin sama muku ayyukan yi. Dillalin Wada an ce shi ya san kudin jariri. Ranar Asabar insha Allah in Allah ya kai mu ku fito kwanku da kwarkwata ku domin marawa mai girma Sha'aban Sharada a karkashin jam'iyya ADP mai alamar littafi da hannu dan karamin sauro. Make uwar giwa abubuwan da yazo da su su suka sa na yadda zan tafi da shi misali a sama an san inda nake so a Kano kuma ina ADP kuma ina tare da wannan rabu da Sha'aban Ibrahim Sharada mun zo da yawa yau da gobe yanayi kusan dai dan mun an ware ni na cike daga cikin agenda Sha'aban Sharada na farko akwai ilimi so zai kula da ilimi na kowane fanni da kuma ilimin mata musamman yanzu kaga a jihar Kano wasu guraren da dama idan ka kalla kaman a ce primary school inda yara suke karatu wanda primary su ne farko inda mutun zai fara ma fahimtar me yazo yi makaranta so ba kowace unguwa bace inda primary an goko guda biyar in ka kalla bifu guda biyu bane ko daya suke da desk wanda yara za su zauna wanda za su samu comfortability dan samun dama yin karatu sai kaga a ƙasa yara suke yin karatu so kaga duk wannan wani abu ne da za a iya taimakawa a magance to zai kula da wannan bangaren na biyu mu matasa ne mun shagogarmiyar rayuwa to duk wannan wutar da muka karɓa a matsayin mu na matasa shi abin sharadi shi ma ya shashshata so ya san wannan yanayin da ne na uku zai kula da harkar kiwon lafiya tali aminas amin registered qualified and certified nurse wanda na kammala a nan College of Nurses na Midwifery Kano State tun daga lokacin da muka kammala dan set dina set uku ma sama kafin zuwa na da ɗan ƙasan mu da suka kammala in ka haɗe su a cikin kaso 100 na waɗanda suka gama karatun kiwon lafiya a makarantar da nayi da Madobu da sauran makarantun kiwon lafiya bai fuka samu kaso 30 ko 40 sune suke yin aiki ba su ma wasu zaka ga suna yin aiki ne a private hospital wasu kuma sun dan makale san rabe a chemist wasu kuma suna zuwa asibiti kyauta suna yin aiki saboda kar skills ya kwace in akai duba da profession din nurses ba abubuwa bane na yarwa so nurses wani profession ne da a duniya ko ina kace so ana daraja ka so kuma a ci nurses wajen set nawa duka a ƙasa ba yake yi so zai duba da wannan na hudu wanda yana da muhimmanci sosai daga cikin agenda sa akwai batun local government zai ba local government damar cin gashin kansu ma'ana duk wani abu da ya to daga sama to kai tsaye ya tafi ga local government zai batun yan pension da ikon Allah da girman Allah su ma suna cikin agenda sa da waɗannan da wasu sauran dalilai nake kira ga masoyan al'umma jihar Kano ranar da za a yi zaben gwamnati da ku fito kwanku da karkata kuma baka zabe su ina su ranar ka fito dan ka zaba wannan rabin Sha'aban Ibrahim Sharada a matsayin dan takarar gwamnatin jihar Kano inda rabban ba wala inda Sha'aban Sharada ba giwa ba kayanta ai siyasa ba daga ba Allah ya ba mu ikon yin zaben nan lafiya kuma a kammala lafiya Allah ya kawo ci gaba zaman lafiya a jihar Kano da ma Najeriya baki daya Sassauci Islamic Medicine Mun zo da ingantattun magunguna Assalamu alaikum al'ummar duniya sunana Muktar Sa'id CEO na cibiyar Sassauci Islamic Medicine Sassauci Islamic Medicine cibiya ce wacce ta fice gurin bincike a cikin littattafan addinin musulunci domin binciko muku magungunan da za ku yi amfani da su ku samu waraka daga cututtukarku bi iznillahi albishirinku masu cutar HIV Sassauci Islamic Medicine ta zurfafa bincike ta binciko muku maganin da za ku yi amfani da shi ku rabu daga cutar HIV gaba daya bi iznillahi ba za mu baka maganin cutar HIV kai tsaye ba dole sai mun yi bincike mun san kana wani mataki ne domin mu san adadin maganin da za mu dora ka ka rabu daga cutar gaba daya bi bismillah na dawo gare ku masu aikata istimnani ma'ana wasa da al'aura shin kun san illolin da yake haifarwa a jikin dan adam kuwa yana sa kankancewar gaba yana sa saurin inzali yana taba kwakwalwa
yana hana aihuwa yana haifar da illoli da dama a jikin dan adam kai idan istimna'i yayi karfi a jikinka ka ce sihiri aka maka ko san to ba shi bane istimna'i muna da maganin da samu baka kai flushing din shi gaba daya ka samu lafiya bi iznillah ina masu fama da sanyi sanyi sunan sa daya ne sanyi amma illolin sa yana da yawa to muna da maganin sanyi kowane iri ne zamu ba kuma za ku yi amfani da shi ku samu waraka insha Allah ina wadanda aka yi wa sihiri ko san ko da a ce sihiri ya kai shekara 20 ne ko 30 a jikinka muna da maganin da zamu baka sihirin ya wargaje a jikinka insha Allah cibiyar sassauci tana da maganin cuta tun daga tsakarka har izuwa tafin sawu za ku same mu a cikin garin Kano kan titin Zuro daidai gidan zu Maimuna shopping complex shago mai number 36 saman bene sannan muna tura sakonnin mu a ko ina a fadin duniya kowane jaha kowane kasa cikin awa 24 sakonka zai isa gare ka insha Allah sassauci islamic medicine manzo da inganta tattun magunguna